Nami ya samu. Nami ya samu. Kaci Allah sinan. Wani na in yaga. Inda na malam farau ne ba. Awa mutum ya za ka yi. Ya kamata ke kayan na sabon zan ci. Ya zan yi. Kan ci ba? Da yake ai na malam farau ne. Dan Allah kai ka bani na nima in ci. Kai aga ka bani nima in yaga. Za ka ci. Zan ci wallahi. Aba mutumina kar mi haka da kai. In ka ci da ba tsayi. Aba mutumina wai aka ja ka bani na wanci. Da yake ai na malam farau ne. Dan Allah kai ka cika bani na wallahi yunwa nake ji. Ka bani na nema in. Za ka ci? Zan ci wallahi. To bari a baka. Yawwa. Za a baka yanzu a baka. Aba mutumina kar aba me haka? Kaci. God have mercy upon us. Aba yanzu dan Ana wannan bariyar Ni ba na kai. Allah tsinan. to ai Buhari ya sauka ni naka ne fa. Ka ga na mama. Yanzu dan wai